Assalamu alaikum. Yan uwa, yau ma ga wani sabo. In wannan shine karanka na farko a wannan channel din, ka daure ka dangwala mana subscribe, ka taba alamar kararrawa yadda shine zai baka damar daga mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. Liking a wannan bidiyo. Kana iya hada animated ta cikin Kinemaster naka? Bangaren editing nake nufi. To idan dai baka iyawa, to ga dama ta zo. Irin wannan zaka ko irin wannan zaka hada. Sai ya danganta ga wanda kake so, sannan kuma za su burge ku. Roƙon dai muke yi gudunmawar ku ta subscribing da liking da share. Muna roƙon kuma ku turawa abokananku da kuke yi musanyan kalamai na zumunci tsakaninku da su, Facebook ne, WhatsApp da sauran gurare. Wannan bidiyon muke so ku tuttura musu domin su ma su taimaka su ba mu gudunmawa wajen yi mana subscribing. Don haka mu tafi cikin bidiyon kai tsaye, amma in ka fara kallon bidiyon ka je ƙarshen sa, domin shine zai baka damar ganin duk wani darasi da muka koyar a ciki. Wassalamu alaikum, muna son ku. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka nuna a cikin description cewar zaka hada animated da kanka a cikin Kinemaster. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu tafi cikin bidiyon, amma muna roƙon wanda bai yi mana subscribe ba ya dole ya yi mana subscribe, sannan ya taba alamar ƙararrawa wadda ita ce za ta ba shi damar daga mun saki sabon bidiyo a sanar da shi. Sannan kuma muna roƙon ka, in ka fara kallon wannan bidiyon ka daure ka je ƙarshe yadda za ka fahimci duk abubuwan da muke koya. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, za mu tafi cikin Kinemaster namu. Yanzu gashi mun taɓa Kinemaster namu. Mun shigo cikin Kinemaster. So yanzu abin da za ka yi bayan ka shigo, sai ka taɓa wannan 16 version 9 ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, wanda shine na YouTube, kana taɓa shi zai shigo maka nan gurin. Already ya kasance a ce a su rubutun da za ka yi amfani da shi ko kuma hoton da za ka yi amfani da shi wajen haɗa animated ɗin, ya kasance a ce ka gama shirya shi ko ka tsara shi ko kuma ka rubuta shi a duka makamancin haka. Sai ka zo ka taɓa media na farko. Idan ka taɓa media, zai baka damar ɗauko background da za ka yi amfani da shi wajen shi kawo wannan foto kenan. So yanzu bari mu kawo background da za mu yi amfani da shi, amma yanzu background ɗin da za mu yi amfani da shi gaskiya baki za mu yi amfani da shi. Don haka bari mu taɓa baki. Mun taɓa baki, za mu ja shi haka, za mu ja shi haka kaɗan ya kai adadin kamar minti 1. So bayan mun taɓa shi haka, mun dawo nan, sai mu zo mu je mu taɓa layer domin mu ɗauko shi kansa wani rubutu ma muke so mu yi amfani da shi, ko kuma a wani application za mu nuna manhajar mu, sannan kuma mu haɗa masa animated cikin sauƙi. So mu yi haƙuri dai, wannan bidiyon gaskiya kamar dai zai ɗan ɗau lokaci kaɗan, amma dai da Allah muna roƙon ka yi haƙuri ka biyo mu a cikin bidiyon domin ka ga yadda zamu yi. Yanzu mun taɓa layer, abinda za mu taɓa media domin mu ɗauko ainihin shi wani ma application muke so mu nuna manhajar mu. So yanzu kai tsaye bari mu tafi gurin da muka ɗauko hoton wannan manhaja kenan. Sai mu tafi mu je mu gano ina muka ajiye shi wannan shi kansa manhajar kenan da muke magana akai. Sai mu taɓa wannan gurin download domin anan muka ajiye. Yanzu muna so mu nuna ina ne manhajar mu take, ko a YouTube ne, ko Twitter, ko Instagram. So duka dai wanda ka zo za ka same mu insha Allah. Yanzu bari mu taɓa Instagram domin muna da manhaja a Instagram. Yanzu kai tsaye yanzu gashi mun taɓa wannan kenan, shi wannan kenan manhajar mu ta Instagram.
yanzu dai akan in muna danna dai za ku ga ai ba motsi yake ba, kawai za ku gan shi a tsaye yake kawai kai tsaye. To abin da za mu yi sai mu bayan mun taɓa kan shi sai mu zo kun ga a wasu zaɓuɓɓuka nan in animation, wato ka shiga animation. So wannan shigar shi kenan. So mun taɓa nan sai mu ɗauka haka. Yanzu kuna gani muna taɓa kun ga yadda ya koma yana yi da kansa. Sai kuma mu sake taɓa wani domin nuna abin nan, to ba shi muke buƙata. Yanzu kun ga mun taɓa wannan shi kenan. Wannan ta iya yiwuwa shi za mu bari, in muka so mu sa shi da sauri za mu sa shi da sauri haka, domin muna so mu yi darasi ne a InShot. So don haka sai mu ɗan rage tafiyar shi haka, shi wannan, ko kuma dai mu bar shi haka tunda abin nan za mu yi. So yanzu ga shi mun taɓa abin nan, in muna so ma za mu ƙara tafiyarsa sai mu yi haka. Bayan mun yi haka sai mu danna wannan alama ta kubba haka kenan, afwan, alama ta kubba za mu taɓa kamar yadda kuke gani. Mun taɓa alama ta kubba, so haka kenan. So sai mu ƙara masa ɗan tafiya haka kaɗan. So wannan kenan. So ina ganin da mun taɓa yanzu za ku ga ɗan yawwa, to kun ga alhamdulillahi abin da muke so ya kawo mana. So wannan kenan. So dole sai mun saita shi yadda zai tafi daidai. So bayan mun taɓa wannan sai mu koma mu taɓa layer again, sai mu je mu ɗauko wani background da muke so mu yi amfani da shi wajen fitar da sunan manhajar mu, ko kuma hakan dai take. So domin nuna wa duniya ga yadda manhajar mu take a gurin da ya kamata su duba ta. So bari mu je mu nuna kenan. Sai bari mu ɗauki mai misali da fari haka. Bayan mun ɗauko yanzu gashi mun ɗauko fari. So abin da za mu yi sai mu zo mu taɓa cropping. Mun jawo cropping sai mu taɓa shi haka. Kun gan shi? Wannan shine cropping. So sai mu koma baya sai mu ja shi haka. Yanzu kuka duba kun gani yanzu gashi mun jona shi a haka. So yanzu jona da muka yi yanzu gashi kuna kallo haka. Bari mu ɗan rage shi tsayinsa shi ma. Yanzu misali idan muka saki haka za ku gani. So a maimakon shi ma bari mu saka masa animated ɗinsa, amma shi animation ɗinsa ba za mu sa irin wancan ba. Bari mu ga wane ya kamata mu saka kenan. Ba wannan ba, yawwa, to masha Allah. So kun ga wanda za mu saka yanzu. Idan muka koma baya muka kunna za ku gani, yawwa, ya kuka gani? So wannan kenan. So shi ma wannan ya kamata mu sa masa out animation. So kuma out animation sai mu je mu taɓa wani abin nan ɗin kenan. Yawwa, to kun ga shi ma wannan normal insha Allah. Sai shi ma wannan mu je mu taɓa masa out animation. Yanzu out animation za mu taɓa, ba wannan za mu sa ba. Yawwa, to shi ma kun ga normal kenan. Yanzu muna taɓa, mun gani, to normal insha Allah. Yanzu abin da za mu yi, yawwa, sai ka saita, sai ka zo ka rubuta sunan manhajar taka. Misali yanzu kamar haka, kun gani, sai mu saka MULEEKA TV haka kawai. Sai mu zo mu jawo shi haka, kun gane, haka za mu zo mu jawo shi. Yanzu kun ga abin da muka yi, yawwa, wannan kenan. So in muna so mu taɓa font sai mu zo mu taɓa wannan AA ɗin, shine wurin neman font kenan. So wannan sai mu taɓa wannan legend hell ɗin nan. So bayan mun taɓa shi sai mu koma haka. So sai mu je mu zaɓar ina wane kala za mu amfani da shi. So bari mu je mu sa ja haka kenan insha Allah. So shi ma rubutun dai na san ya kamata yawwa, kamar yadda muka sama wa duka waɗancan abubuwa animation, shi ma ya kamata a ce mun sama masa animation.
amma animation ɗinsa ya kamata a ce haka. So sai mu saka out shi ma kenan. Bari mu ga. To yanzu dai bari mu yi gwaji mu ga. Haka normal. Yanzu wannan kun ga ya haɗu. Yawwa sannan a maimakon kada bidiyon ya tsayi bari mu yi ƙoƙari mu hanzarta shi ma kuma a mu gani ko za mu haɗa na Twitter kenan, a wanda shi ma muna da abin nan, ko kuma mu haɗa a Facebook. Bari mu haɗa a Facebook kawai saboda ina ganin zai fi mana abin nan, saboda shi muke da abin nan ɗinsa. So yanzu gashi mun haɗa mun sako a Facebook. So abin da za mu yi wa Facebook shine bari mu yi haka mu ga. Yawwa to yanzu mun sa animation in animation, sai mu kuma sa out animation kenan. Yawwa yawwa to yanzu abin da za mu yi, mun saka wannan sai mu zo mu nemo background. Bayan mun ɗauko background bari mu ɗauko wanda muke mu ganin ya kamata wanne za mu sa ne, wanne za mu sa, wanne za mu sa. A wajen haɗa wannan dole za ka yi amfani da background wanda yake da kala domin bawa manhajar ka fitaccen haske wanda zai ƙayatar da ita. So bari mu yi backing ɗin shi, mu yi back ɗin shi. So kafin mu fita sai mu saka yawwa. So yanzu mun saka sai mu saka out. Yawwa so wannan kenan sai mu ƙoƙarin mu taɓa mu yi amfani da rubutu wajen rubuta sunan tashar mu, misali kamar haka. Shi ma kuma bari mu bashi a damar abin nan, sai mu saka masa animated shi ma. So yanzu mun yi wannan, bari mu saka masa haka, ko kuma bari mu canza masa ai yawwa. So sai mu zo mu yi out.
yauwa to yanzu bari mu koma mu ga. Masha Allah. So yan uwa, wannan dai ina ganin ita ce hanyar da za ka haɗa animated cikin sauƙi wanda zai burge duk al'umma. Masha Allah. So a takaice dai za mu yi wannan darasi, don haka muna roƙon wanda bai mana subscribing ba ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun wasu sauran fina-finan namu insha Allah. Sai mu tara a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.